wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, kalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda daga ba, cikin mutane akwai wanda bai iya ba. Ina son ki. Me yasa kullum kake faɗin wannan kalma a gare ni? Shin ba ta tsufa ni? Amina kenan. Na yadda komai yana iya tsufa amma banda abin da ya shafi kauna da kuma danginta. Ko da yaushe kalmar so sabuwa take zama a duk lokacin da aka furta ta ga wanda kake so kuma ka gamsu da shi, sannan kuma ka zaɓe shi a matsayin wanda za ka yi rayuwa da shi na har abada. Na sani masoyina, ni ma wasa nake maka domin na tsokane ka. Na san ba za ta taɓa tsufa a gare ni ba har abada. Na gode. Godiyar me kuma kake min? Saboda kin gamsu da kalamaina kuma kin girmama su. Me yasa kullum kake bani abin da ba zan iya ɗauka ba? Menene shi? Ƙauna, karamci, kyautatawa da kuma girmamawa. Saboda duk kin cancanta da su, shi yasa na baki su. Za ka fara ko? Faɗin gaskiya a gare ki wajibi ne, sarauniya. Na sani cewa an yi ne domin ka kai kaɗai. Lalle zan yi farin ciki, ba zan zauna da damuwa ba, matuƙar kana kusa da ni. Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Uban me kike? Wuce. Wuce. Barka da zuwa. Ka rike gaisuwa ba na so. Idan na kuma ganin ka kofar gidan nan, wallahi sai na sa itace na fiyade ka. Kuma zan gaya mutane ba farfadiya bace ni na buge ka. Yana. Amina, ya naga kin shigo haka nake a bace ke da waye? Ni da Abba ne. Abba, me kuma ya faru? Ina zance ni da Jamil, kawai ya zo ya kore ni fa ban san me yake nufi da ni ba. Me yasa malam yake yin haka saboda Allah? Me yasa ba zai baki tare da wanda kike so ba? Ya kamata ni ma na san amsan wannan tambayar. In ya zo ya gama muna zance sai ya kore ni. Gaskiya ni Umma ba zan iya araba ni da Jamil ba. Dan muna son juna, yana so na ina son shi. Ni kaina ba zan bari haka ta faru ba. Burin kowace uwa ta ga auren yarta a gurin da ake ganinta da mutunci. Haka ne Umma. Na shiga uku. Kin shiga uku kuma? Me yasa kika zaɓi wannan kalmar a matsayin wacce zaki amfani da ita? Umma, ina cikin rudani ne. Na sani. Ba ni da kwanciyar hankali. Na sani, amma kar ki manta, addu'a ba ta barin komai. Haka ne Umma, amma wallahi in dai aka raba ni da Jamil, to Umma wallahi mutuwa zan yi. Mutuwa kuma? Wata da zara. Ƙwarai ko baba, wallahi zan iya mutuwa idan ka raba ni da Amina. Sai dai ka mutu. In ka mutu uban wa za ka yi wa asara. Haba baba. Rufe min baki. Kai haƙuri. Da ta mutu sadaka nawa ka bani? Na fuskanci kamar na maka wani abu wanda baka ji daɗinsa ba. Don Allah ka yafe mu.
kar ka sake ka ga mun magana banza. A'a, ba zan taɓa gaya maka maganar da bata dace ba. Amma hakikanin gaskiya shine ina zargin kaina. Dan girman Allah baba ka karaba ni da Amina. Zan iya jure komai, amma wallahi ba zan iya jure rashin ta ba. Sai dai ka mutu. Na yadda. Me? Wallahi na yadda komai ya same ni akan ta. Baba, rayuwata da ta Amina iri ɗaya ce. Kaddara ta da ta Amina iri ɗaya ce. Wallahi komai na mi iri ɗaya ne baba. Na yadda idan har wani laifi na aikata maka, ka hukunta ni da kowane irin fuska, ka hukunta ni da kowane irin hukunci. Amma dan girman Allah, na roƙe ka hukunta ni da Amina. Ko mun rintsi ko ya zan ɗauki duk hukuncin da zaka bani baba. Ya isa! Wani irin magana banza ke so ka gaya mun? Ba magana banza bace baba. Wallahi magana nake gaya ma akan rayuwata. Me? Wannan ita ce gaskiyar magana baba. Dan girman Allah, ka taimake mu. Kar ka bari mu rasa junan mu a dalili mara tushe baba. Wata da Zara. Sai dai ka mutu kai da ita, kuma binne ku in shafi. Wata da Zara, haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba. Haba malam, a gaskiya malam a kyale yarinyar nan ta zaɓi wanda take so. Ya isa. Gaskiya. Ina magana kina magana? Da ke da ita a ƙarƙashin wa kuke? A ƙarƙashin ka muke. To ashe ina da iko na duk abin da zan yi akan ku. Kana da shi. Me yasa me? Duk abin da zan faɗa ma malam ya kamata ka sani. Kada abin da ya faru a baya ya sake maimaita kanshi. Ya daɗe bai faru ba, ya sake maimaitawa. Ba zan sa ido ina ganin sakarci a ce ba zan magana ba. Umma kina jifa. Da kike gaya mata kashe ni za ta yi? Ko za ta tsine min ne in bi duniya? A gaskiya malam bai kamata kana furta haka ba. Amina irmu ce, wacce muka samu fa ita kadai. Na sani. To in ba mu nuna mata kauna ba wa za mu nunawa? Babu. Kafi kowa sani, kamar yadda muke da haƙƙi fa a kanta, haka ita ma tana da haƙƙi a kanmu. Kada mu tauye mata haƙƙinta, mu bi ta son zuciyarmu. Amma ba zan taɓa bari in ga ana zuwa gunta kai tsayen rututu haka ba, sai wanda ya cika sharuɗan da na shimfiɗa. Wata da Zara, haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai nasara ba. Wata da Zara ba shi ne abin nufi ba. Maimuna, Na'am masoyina. me kike so? Ina tare da shi. Me kike so? Na same shi. Maimuna, me kike so? Adams nake so. Shi nake kauna kuma shi nake fata ya zama miji a gare ni. Ki sa a ranki, ki ajiye a zuciyanki. Adam naki ne, kuma zai ci gaba da kasancewa naki na har abada. Na gode wa Allah da ya bani kai a matsayin mijin aurena. Kin san wani abu da yake burge ni game da baba? A'a. Ta yadda na samu karbuwa a wajen shi. Ai kai mai sa'a ne. Tabbas ina da sa'a, musamman ta yadda na samu kyakkyawan masauki a zuciyarki. Wata da Zara, haske baya gushe ba, sauti a rera
in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai nasara ba. A kaina Amina za ta iya aikata komai. Ya isa! Ya kamata ki fito fili karara ki ce ba na tausayin wannan yarinyar. Ba za ka samu ba. Zan samu. Idan ka samu to ka sa a ranka cewa ranar mutuwar ka ta zo. Me kake so ne to? Ke nake so. Ni taka ce. Ke ba tawa bace. To ta waye? Kin bar wa duniya ni Amina. Soyayyen tasu ta Maimuna da Azam ta isa haka. Ya kamata ki ce masa ya zo ina neman sa don mu sa'ad da shi. Ina ko wannan Ummina ce? Ummina mace ce mai kamala wanda kuma take killace jikinta, wanda ba ta sa irin wannan kayan. Kullum za a ganta cikin hijabi, cikin sutura mai kyau. Ummi ce ba. Ai dama na faɗa maka, wallahi idan kwana za ka yi anan daddare sai ka ga motoci kala-kala daga masu kawo ta sai masu zuwa su sauke ta, kuma baka isa ka san lokacin dawon ta ba. Rabbana bai manta da ke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau. Ke fa karat matsalar ki kenan fa. Zargi. Amini fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa. Ummi Nawara ba za ka same ta ba. Ai ta ma riga ta zama tawa. Ba za ta zama taka ba. Wai me yasa mutanen kirki kullun ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya min tsari da kai. Allah ya mun tsari da wannan mummunar manufan taka. Komai da ya riga ya wuce. Yanzu gaba ya kamata mu fuskanta. Wannan yaran da kike ganin yaran masu kuɗi sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula. Sai tafiya ta yi tafiya zaki gane ba ƙananan ta ƴan tantirai bane. Kana motsa zan fitar watsa ma kai. Sajo, arrest him. Illa bai menene me ya faru? I said shut up my friend. Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba. Ummi Nawara zo ta yar uwata. Waye wannan Ummi? Ko da shine mijin naki? Shine mijin. Shine mijinki? Tabbas ni ce. Domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama don ran da na fara ganin ka na ji na kamu da son ka. Jini na da soka suka yi sabo, babban sabo da kai. Adamu wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fita da mutane hankali? Barkaci. So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka san ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji. Mai da wukar haka dan Allah. Ya isa haka dan Allah. Kin kama wata baiwar Allah ka dauko. Ka yaudare ta. Sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba. Ummi Nawara kenan. To ai ni din da gaske ma yake ne. Kuma na tabbatar da cewa kin san da haka cewa ni ma yake ne. So ban ga amfani da saki tambaya ba kuma ko.
ba na son ki Aisha kuma zan taba son ki ba ina so ki wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana domin kam tamkar kata da aradu da kani dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni idan ka ga hakan bai faru ba to ka mutu ba zai sai yayi Jabir ba zai yi ba saboda me saboda ina son ka ni kuma ummi nake so ni kuma kai nake so shirin Ummu Nawara zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin karfe 7 na dare a tashar Altarib TV. Ku danna subscribe, like, kana ku danna alamar kararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an fara ɗora wannan kayataccen shiri na Ummi Nawara, Ummi Nawara. Kakkace kala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gwara ka faɗe ta yanzu. Saboda nan da ɗan lokaci kalilan zancen zaman makokin ka ake yi. Ummi Nawara mai kyan hali. Ummu Nawara Rabbana bai manta da ke ba. Bai manta da ke ba ummi. Bai manta da ke. Ummi Nawara. Ummi Nawara. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai nasara ba, wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, kalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba, cikin mutane akwai wanda bai iya ba.